sunana Muhammad Nasir wanda aka fi sani da horo dan mama mai Allah, yaran Adam ya zango, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina wa Allah godiya, ina wa dukkanin al'ummar da suke wannan masana'anta ta Kannywood, wato fatan alkhairin Ubangiji Allah ya taimaki kowa akan harkar nemansa. Ina kuma ƙara gaya masoyana, kada ku manta, maza dan Allah ku garzaya YouTube channel dina, ku je ku yi min subscribing domin kallon abubuwa na masu nishaɗantar da ku. Ku danna min ƙararrawa masoyana. Ni ne naku a koda yaushe, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mama kowa naka. Ina harka da kowa, kowa yazo zai harka da ni, ina maraba da zuwansa. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya rufa kowa asiri akan harkar neman sa. Ni ne masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallah, masoyin Annabi Muhammad. Na gode.